kuma zaga jama'ar Najeriya da kuma mutanen Kano musamman shine aiwa Allah aiwa annabi a guji su siyasa kuɗi. An san ana cikin wahala yanzu, an san akwai yunwa, an san akwai rashin aikin yi, amma duk abin da ɗan siyasa zai baka don ka jefa masa ƙuri'a bayan kuma bai dace ba, wannan abin ba abin da zai maka. Ayin da ka yi abu ma ya kamata ka yi abu a mai abu, ko naira 100,000 aka baka to 100,000 kwana nawa za ta yi maka? Kagani? Ko ba za a baka 100,000 ba, magana ce fa naira 50, naira 20, naira 100, 200 don rainin waye. To ba don ma jahilcin mutane da susancinsu ba, mutumin da za ka jefa wa ƙuri'a ya zama gwamna ya baka naira 100, in abin na sayarwa ne? Ya sai kujerar gwamna a naira 100, ko ya sai kujerar zama chairman a naira 20? Aka ga abun ma akwai rainin waye. To amma mutane shawara ta gare su, don Allah don annabi in zaɓe ya zo su zauna su tantance su zaɓi mutanen kirki waɗanda ko dai da sun yi an gani ko kuma ana zaton in an sa su yanzu za su yi abin kirki, wanda suke da tsoron Allah kuma za su kare dukiyar jama'a kuma ba za su yi abubuwa irin na asha wanda wasu daga cikin waɗanda aka zaɓa yanzu suke yi ba.